daga ranar farko an sana ci raburin yin soyayya wata kilma ko ta dawo bani da burin kin karbe ta wataren mai kallon kallo na ga farata na so hanya kuma na sa kayan kallo wanda suke samin jin kunya naji tsoron kar da na tanka in ta ji murya sai ta juya mota ta ga kumfa ta safar an wanke taya a hakan na shigo na biyo ta kar da na bar ta yi min laya sanadin komai da akwai shi nawa ashe na kan kirya da zuwa na matso ta ganni sai naga tai kallon mamaki furcin farko menene ni kwance na zo gaishe ki kuma bayan nan dan Allah nayi bidar in san sunan ki kace malam sunana ai ko fada maka zai zama aiki kuma gaggawar menene kai da ka kawo mota wanki da fada na fada na jure duk da dukun karbar soyayya farko tai far'a ta mayar mini amsa ga waya ta sa mini lamba sai naga ta hauye mini kissa ta sakanta gayan adireshi wanda ya tsora ta shi zai kasa na saka mata suna baby in na kira wata kilta amsa ta wuce na wuce danniyar zan tafi ba na yi in gausa kuma sai na ji ta gidan su dangi na daki dan soyayya da zuwa na farkon layin gungun mai kanti na zauna da shi na fara su'ali sai naga fuska sai ta nuna na nuna gidan da nake so in ya kwatance duk na auna yace lallai a gidan nan babu budurwa wacce ta zauna amma wata kilwata ta zo kai a dare shi ne ya nuna aika a ji ko a samu dan a kwatancen ka dawo hanya